gaskiya. SDP SDP Dr. Hamza Al-Mustafa yazur. Dr. Hamza Al-Mustafa jagora mai gaskiya, sizdi peche hanya daine fanzir nasara. Dr. Hamza Al-Mustafa mun yada da kai, kazo ka ceto kasa mu tashi gabanya ya. Daga arewa har kudu mutane suna kira a kawo shugaba na gari mai kishin Najeriya. Tsaro aiki da cigaba shine burinmu yau, SDP ta taso yanzu domin kawo sauyi tuwarai. Dr. Hamza Al-Mustafa jagora mai gaskiya, SDP ce hanya dine falzi nasara. Nigeria zata gyaru. Arwaito cewa Al-Mustafa ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban kasa karkashin SDP domin zaben fidivan jiyansa.